Idan har kuna son ku rage ƙiba, to ga abin da ya kamata ku ba wa muhimmanci. Shin kun san menene calorie? Calorie yana nufin sinadarin da yake bada kuzari wanda ake samu a cikin abinci. Wannan sinadari shine jiki yake amfani da shi don tafiyar da ko gudanar da ayyuka ko wasu al'amura da suke da muhimmanci na rayuwar ɗan adam ta yau da kullum. Da calories ake amfani wajen tabbatar da muna numfashi. Da calories ake amfani wajen sarrafa abincin da muka ci. Da calories ake amfani don gudanar da duk wani motsi da muke yi a kullum. Muddin muna raye, ko da kuwa mutum ya yi doguwar suma ne, jikinmu yana sarrafa wannan sinadari na calories, saboda haka jiki yana buƙatar shi. Hanya ɗaya da ake samun wannan sinadari shine ta abin da muke ci ko muke sha. Kowane ɗan adam yana da nashi adadin calories da yake buƙata don gudanar da ayyukan jiki a rana. Wannan kuma ya danganta da abubuwa da yawa ne, kama daga yanayin girman jikinmu ko kuma yanayin da muke tafiyar da al'amuranmu na yau da kullum. Duk sanda muka ci wani abu wanda calories ɗin shi ya zarta abin da muke buƙata a rana, to jikinmu zai adana wannan raguwar calories ɗin ne a matsayin kitse da zimmar ya yi amfani da shi a lokacin da jiki ba shi da isasshen calories kuma yake buƙatar ƙari. Ma'ana lokacin da sinadarin ƙara kuzari bai ishi jikinmu ba. Idan muka ci gaba da cin calories ɗin da suka zarta abin da muke buƙata kullum, haka jikinmu zai ci gaba da adana wannan raguwar calories ɗin a matsayin kitse. Mu ta tara teɓa, a haka za mu ta yin ƙiba. Idan muna son mu rame, me ya kamata mu yi? Sai mu rage yawan sinadarin da yake ƙara kuzari a jiki wanda muke ci kullum. Hakan zai ba wa jikinmu damar ya kwaso daga wannan kitse ko teɓar da ya adana a jikinmu don ya narkar da shi ya amfani da shi. Kamar ni ce, an saba bani 3,000 kuma yana isa na a wata. Sai aka zo ana bani 5,000. Sai ringa ɗaukan 2,000 nan daga 3,000 ina adanawa saboda ba a san gobe ba. Sai kawai kwatsam a zo ana bani 2,000. Alhalin kuma 3,000 ne yake isa ta a wata. Me kuke tsammanin zan yi? Zan je ne daga tsohuwar ajiya a ringa ɗebo 1,000 duka wata. Shi ke nan fa, haka ne yake sawa a rage ƙiba.